amma kuka san me kai wallahi ba wanda ya kai farin ciki yau din nan amma bibi na ke son sani da wuce ina son in tafi a wani irin tafiya shi ka zo ba ke ki san yayi ina ba ki lokaci amma yanzu ne ina so in tafi saboda ki san irin ayyukan namu to na yarda tsaya za ka tafi amma kuma kun tafi sai kai aba ki sani ai in dai rawa ne rawa dai duk arewa ba wanda kai rawa ni ba na magana ba wani ma ke duk wanda kika ga yana rawa arewa to yaro na ne aba ke gidan da kuke bayana da yi mini ciwo bayana da yi mini ciwo bayana da yi mini ciwo bayana kamar wani dan nabi na mini yawo wanga tashi hankali da me ya kama